uwa na al'umma jihar Zamfara maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, kamar da kuka sani yau wata dama ce da Allah ya bamu wadda mun sha gwagwarmaya. Kamar da kuwa sani kusan ina jin ni ne gwamna na farko wanda kusan so biyar ana kai na Supreme Court, amma Allah cikin iko ne da ya ga zuciyarmu kuma ya ga irin abubuwan da muke kokari mu yi ma al'umma, da kuma shi ne da kanshi ya zaɓo mu, ba wai wasu na zaɓe mu ba, Allah ne ya zaɓe mu da kanshi kuma ya kaddare mu a wannan kujera. Allah ya ta kare wannan kujera har bisa wannan lokaci na yau, wanda yau shine ƙarshen da suka je na maganar cewa sai an ƙara diba shari'ar da aka yi wadda ta tabbatar da ni in zama gwamnan jihar Zamfara. Yau alhamdulillahi wannan shari'a kotun Allah ya isa ta kori wannan shari'ar, domin cewa kotu ba ta komawa ta yi makanta shari'a. Don haka wannan abu da wannan haske da Allah ya bamu, to sai mu gode mashi ko mu ƙara imani da Allah cewa shi ke ba da mulki ga wanda ya so da kuma lokacin da ya so. Kamar da na sha faɗa, wannan mulkin da Allah ya bani lokacin da aka yi zaɓe, na ma fita batun maganar zaɓe, na koma na ci gaba da kasuwanci na. Allah ya ɗauko ni ya bani wannan kujera. Tunane na duk mai imani na ƙwarai wanda ya yarda da Allah, wanda ya san da cewa Allah shi ke ba da mulki kuma shi ke ƙwace mulki. Tunane na kowa kamata ya zo ya haɗa kai domin mu samu mu ceto wannan jiha ta mu ta Zamfara. Amma kash sai wasu waɗanda ba su yarda da hukuncin Allah ba suka yi ta jayayya da wannan hukunci na Allah subhanahu wata'ala, wanda so biyan muna zuwa kotun koli, wanda sun yi uhan da wannan dama domin su kauda hankalinmu akan ayyukan da muke yi don Zamfara ta zamana cikin halin da take ciki. Amma saboda iyawa Allah da kuma shi ke tafiyar da wannan mulkin namu, Allah yana ba mu ƙarfin gwiwa na tafiyar da al'amura domin ganin cewa jihar Zamfara ta samu sauƙi, al'ummata sun samu sauƙi. Saboda haka yau Allah ya tabbatar da wannan, ya nuna shi ne mai badawa kuma shi ne mai karbewa. Akan wannan nake kira ga 'yan uwana 'yan Zamfara da kuma su 'yan siyasa waɗanda suka kasa ban mu Allah sai da suka kai ƙarshe yau. To ina kira gare su cewa su yarda da hukuncin Allah, kuma su san da cewa wannan jayayya ba da Bello Matowalle suke ba ko da al'umma jihar Zamfara, da Allah suke. Kuma alhamdulillah Allah ya nuna cewa shi ne mai bada kuma ya fi karfin duk wanda zai jaya da shi. Don haka idan masu imani ne kuma suna ikirari suna da imani su musulmi ne, to ya kamata su ta istighfar domin sun taɓa Allah. Shi yasa wasu cututtuka da ke shiga ƙasashe na duniya yana ɗaya daga cikin kauce ma dokoki na Allah da kuma rashin yin biyayya da abin da Allah ya aiko. Don haka ina kira gare su da cewa su dawo su tuban ma Allah, su gaba da istighfar domin su samu yafiya ta Allah Ubangiji wata'ala. Yau a matsayina na gwamna tabbatacce, ba ni da kowa a zuciyata, na yafi ma kowa, da wanda ya taba mu, da wanda ya so ya taba mu, da wanda yake jin wani kurji a kan mu. To ni yau Allah ya yi man komi, domin Allah ya tsare ni ba tare da na bi da taimakon kowane da adam ba. Kuna gani ko da ake shari'a ina gida kwanci na, ban je ko ina ba, domin na yi imani da cewa idan Allah ya kaddaro zai karbi wannan kujera zai karbe ta duk inda nake. Don haka shi yasa ban da ba wani kwanci na gida ina bacci aka tada ni aka ce an yi shari'a. Ni alhamdulillah ga Allah subhanahu wataala. Don haka ni yau ba ni da maƙiyi. Yau in nace ina da maƙiyi to ban gode ma Allah ba, domin duk yadda haka ma Allah ya dora ni akan ka. Don haka na yafe ma kowa, kuma ina son duk wani mai son ci gaban wannan jiha ta Zamfara to ya dawo ya zo a haɗa kai. Ƙofar mu buɗe take, domin fatan mu ya za a yi Zamfara ta ci gaba. Bukatan wannan gwamnati ita ce Zamfara tafi kowace jiha a Najeriya samun wadata, samun kwanciyar hankali. Da haka duk wanda zai iya kawo ci gaba ko kuma ya zo ya kawo shawara ga gwamnati domin samun ci gaba, to muna marhaba da shi. Kuma ƙofar mu buɗe take domin karɓar shawarwari
da kuma karɓar duk wani mutum wanda ya je yana da wata rawar gani da yake taka ga wannan gwamnati, to muna kira gare su su zo. Don haka a matsayina na gwamnan jihar Zamfara yau tabbatacce ina godiya ga al'ummar jihar Zamfara akan addu'o'in da aka yi ta yi tun daga shari'ar farko ta cikin gida har aka kai wannan ta ƙarshe. Mutane sun dage sun ta addu'o'i, kuma akan addu'o'in nan ne Allah ke ba mu nasara. Mun danganta wannan abu da muka samu zuwa ga al'ummar jihar Zamfara, kuma na tabbatar ma Zamfara in Allah da ba zan ba su kunya ba. Za mu yi aiki tukuru, za mu tabbatar da mun kare hakkinku, mun kare rayuwarku da dukiyoyinku. Wannan shine babban abin da gwamnati ya kamata ta yi. Don haka a koyaushe ni bawanku ne. Duk wani abu da aka ɗauko a jibga mai, Allah ya riga ya bani wuya da nauyin ɗaukar duk wani abu na wani ɗan jihar Zamfara. Don haka ina kira ga duk 'yan siyasa su zo mu haɗa kai domin mu ci da wannan jiha tamu mai albarka ta jihar Zamfara. Allah shi ba mu nasara, Allah shi taimaki al'ummar jihar Zamfara, Allah shi taimaki Najeriya. Allah wannan cuta da ke addaba al'umma, Allah shi kawo sauƙinta, ya kawo maganinta da gaugawa. Kada Allah shi nuna mana ta shigo wannan jihar tamu ta Zamfara. Jihohin da ta shiga kuma Allah shi ba su maganin da za su warke domin mutanen Najeriya kada su kamu da wannan cuta. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.